za ka yi ka saurari kiran budurwarka ko wani 'ya'yanka ko wasu 'yan uwa naka daban can. Saboda me? Shi wannan sirri ne, code ɗin sirri ne ɓoyayye wanda da wannan code ɗin sirri in kana iya sauraron kiran mutum da duk abin da zai yi da duk abin da zai cewa. Dole ne sai ka ji kiran da zai yi. Kuma wannan ai sirri ne wanda an ka fidda saboda yana da amfani sosai ga mutane. To 'yan kamfani su dama tsakaninsu masu ƙirƙirar harkar layuka da sauransu suna fidda wannan sirri ne saboda mutane masu cutar mutane. Sanadin haka ne aka yadda amma wannan mu za mu ba da shi ba don cuta ba ko don ka tai ka saurari kiran wani ko don tono asirin wani ba don haka ba. A'a, don taimako ne saboda akwai tarbiyyar 'ya'ya takan iya lalacewa ba tare da ka sani ba. Amma in kana nan duk kiran da za a yi musu duk abin da za a yi za ka ji. To sai mu shiga haka a gurguje kamar yadda muke so. Yanzu misali sai mu danna na wannan wurin Apple. Da muka danna wurin Apple sai mu danna kamar haka. To code ɗin shi ne sai ka sa A12 yes sai mutum ya sa 21 ma'ana 21. To in ka sa 21 sai ka mai da wannan. To in ka mai da wannan sai ka rubuta lambar da kake so duk kiran da za a yi bisa lambar sai ka ji saurari kiran da za a yi bisa wannan lamba. In budurwarka ce in ba wani ɗanɗanka ne ko wane dai duka gabaki ɗaya sai ka sa lamba kamar haka. Alal misali sai mu sa wannan lamba haka. To yanzu mun sa ainafin mun sa wannan. Yanzu mun sa wannan. To shikenan sai mu sa wannan. Sai mu danna wannan 11 kenan kamar haka. Sai ka ƙara wannan yes kenan. To yanzu sai mu danna alal misali bisa wannan wurin. To yanzu kun gani gashi wannan mun danna kenan ko? To yanzu in muna so mu diba shin wai abin ya shiga ko bai shiga ba sai mu yi haka, mu yi haka, mu sa 21 sai mu ƙara hash sai mu danna nan. Sai mu gani abun in ya shiga in bai shiga ba za mu gani. To kun gani bai hau ba yadda ma'ana muke so kun gani. To ma'ana bai hau ba. To sai mu sake gwada muka sa ainafin wannan. Sai mu sa kamar haka. Wannan da wannan. Sai mu sa 21 sai mu sa wannan. Sai mu sa lamba. Sai mu sa kamar haka sai mu ƙara wannan. Sai mu lansa. To kun gani gashi nan duka mun aika. Yanzu kun gani ko? To yanzu in muna son mu gane shin wai lambar da mun ka hau da ya za ka iya yi ka gani ta ya za ka san cewa ana bibiyar ka ko ba a bibiyar ka. Ma'ana lambar da an ka sa sama ta yanda za a yi ana nan ana abun nan. Lambar ta rage ta hau sama. To yanzu da kuka ga na sa lambar duk kiran da za a yi maka wannan lamba in dai wanga lamba za a kira ta to sai ka ji kiran da duk za a yi da wannan lamba gabaki ɗaya. To in za ka yadda ana za ka yi sai ka danna kamar haka. Ka yi haka ka yi haka in kana son ka duba ma'ana sai ka yi wannan sai ka yi wannan sai ka danna haka sai ka gani. Okay, ma'ana kenan kun gani lambar ta shiga. Yanzu idan muna so mu fidda ya za mu yi sai mu danna nan sai mu yi haka. Sai mu sa 21 sai mu yi wannan. Sai mu danna kamar haka. Sai mu yi haka. Sai mu danna kamar haka.
In muna so mu yadda sai mu danna wannan haka. Sai wannan sai mu sa wannan. To sai ku lansa kamar haka. Shi kenan. An fidda yanzu ma'ana idan mutum yayi to kun gani transfer da fal. To ma'ana kamar nan mutum ya fidda lambar da ke ciki wannan gabaki ɗaya. To haka mutum zai yi idan yana son ma'ana idan yana amma yadda kuka ga nayi in ma'ana yadda nissa wannan na farko nissa numero to ma'ana duk kiran da za a yi zai zo bisa kan mutum. To idan kana son ka fidda ne to ta wannan hanyar za ka fidda. Kun ga nayi in nan nasa gez 21 gez to in ka danna ga amman dole sai wancan layin yana cikin waya wanda kuka ga nasa. To wannan layin in sha cikin waccan waya. To cikin waccan waya da yake in to da can ne za a danna wanga code in sai a fidda daga can ba da nan da an kasa ba. To sai dai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba.